ban baka labari ba. Ina jin ki my love. Ka san yana dan daba ne ko? To me ya faru? Akwai sanda fuska je Kaduna farauta, fada ya hada su da wani dan daba. Fada kuma? Amma fa kar abin ya baka tsoro saboda kai dan Kaduna ne, amma fa zaka sha dariya. To ina ji me ya faru? Ina gaya maka ya sha sara tafi kala 20. Kai, to bai sha tauri ba ne? Ai sai da mama ta ce mishi kar ya je shi kuma yake. Kai, amma fa gaskiya zan so na gan shi kafin na koma Kaduna. Kai, na raba ka. To saboda me? Tun da ya warke yake neman wani dan Kaduna a nan garin, shi yasa har yanzu ban bari kun haɗu ba. Ba wannan uban waye da kanwan mai gida ce. An je ji uwar me suke shi. Ai baby banda abinki ta ya za a yi ma ya san ni dan Kaduna ne idan dai ba wani ne zai faɗa mishi ba. Babe wallahi ina raba ka duk rabin yaran unguwan nan yaran shi ne. Usauwa. Bayan nan dan Kaduna ne ma. Ba dole mai gida ma ya je wannan na ragon ba dole ma je ga mai gida ga nan sai ya dan da kudarsa. Mutum wasu. To amma har gida. Kai to kin gani gaskiya mun dade babe ya kamata in zo in koma dama kin ga na ce zan koma gida. Kai babe ko dai tsoro kake ji? Babe kenan ke dai kawai a bar kaza a cikin gashinta. Kana ji na loto gaba ɗaya kai na shiru ne. Kayan caji ma a ce wai kai ka nemo ba ka iya nemowa ba. Kai ta wani simi ka fi kowa nuna ka ba kiliya bane ba. Gidan gaba dawa ne ku kuna nan kuna zaune kuna ta wani abin daban ga wani dan Kaduna can ya zo yana ta tana nawa kan wakka wani bayani na banza da wannan Kaduna ne a can ku sauri mu je mu badal ta. Ka gane ko dan gaba in zaka fado ka ringa sanin yanayin fado wanda zaka yi tsiwar ka tana yawa da tuni na baje ka mu je kansu. Lissafi sai an buga ta ba. Kai ina yake wai? Ga shi can ka gan shi can fa. Dan Kaduna kuma da kanwata. Ai shine ma mai gida. Ai shi da komawa garin sa abada wallahi oga. Kai na shiga uku. Me faru? Gashi can zuwa. Ba shi ya ƙara su. Da Allah ka gudu. Karki da baby ki kwantar da hankalinki. Kai dan makwancin uwarka kai dan ina ne? Kai ma dan gidanku kai dan ina ne? Kai ka san waye ni? Kai ma ka san waye ni? Kai kai wannan fa bai san waye ni ba wallahi ko to bari in koka ba tsara guda 20 da suke jikinka akwai guda 4 nawa a ciki kai wai dama da kai aka gara min wahalan nan uga gashi kuma ya kawo kan shi har gida kai ba ka da hankali ai yaya kai ba komai amma da Allah ka bi min kanwata a hankali karka da mu amma ka shiga gida za mu karasa magana da ita an gama mai gida kai mori uga ya kai kuta wanda ya fi ka dan ubanka ko ma me kai mama yangu game over